Labari da ɗuminsa. 'Yan sanda sun kama Abdul-Jabbar, alƙali ya tura shi gidan kurkuku. Kakakin rundunar 'yan sanda DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya gaya wa BBC Hausa cewa sun gurfanar da Sheikh Abdul-Jabbar gaban kotun Kofar Kudu da ke ƙwaryar birnin Kano a ranar Juma'a bisa zargin ɓatanci ga addini da kuma tunzura jama'a. A cewarsa tuni alƙali ya aike da shi gidan yari. Wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Muhammad Garba ya fitar ta ce an gurfanar da malamin ne wanda ya ƙaurin suna wajen ɓatanci ga manzon Allah da kuma sahabbansa. Bayan da aka samu rahoton farko daga gurin 'yan sanda da kuma ofishin kwamishinan shari'a wanda suka shirya tuhume-tuhume da ake yi wa malamin. An gurfanar da Abdul-Jabbar a gaban kotu ne da ke Kofar Kudu a ranar 16 ga watan Yuni, inda alƙali Ibrahim Sarki Yola ya karanto masa laifukan da ake tuhumarsa da su, waɗanda suka haɗa da ɓatanci ga addini da tunzura al'umma da kuma sauran laifuka, in ji sanarwar. Kotu ta ɗage zamanta zuwa ranar 28 ga wannan watan na Yuli domin ci gaba da sauraron shari'ar. Malamin zai ci gaba da zama a ƙarƙashin kulawar 'yan sanda har zuwa ranar Litinin da za a kai shi gidan yari, kafin lokacin da za a ci gaba da sauraron shari'ar tasa. Idan ba ku manta ba, a ranar Asabar ɗin da ta gabata ne aka gudanar da muƙabala tsakanin malamin da sauran malaman jihar Kano bisa tuhumarsa da ƙalubalanta sukan da'awarsa wanda suke ganin ba daidai yake yi ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau ne za mu gabatar da wannan muƙabalar namu da Malam Abdul-Jabbar akan ɓatanci da yi ga hafiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To masha Allah gashi nan ya iso. To barkan ka dai Abdul-Jabbar. Yawwa barka dai a matsayina na Malam Abdul-Jabbar. To a tugume-tugumen da ake maka ka ci zarafi ga manzon Allah, kana cewa korewa kake yi, kana so ka nuna cewa ka fi Bukhari ilimi, ka fi su Ibn Taymiyyah, akan haka ka fake ka zagi manzon Allah kai batanci a gare shi. Ni fa ban zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, nace muku ni karewa nake yi. To karewa kake yi, to ya aka yi mu duk ba mu gano wa'annan bayanin ba sai kai kaɗai ne Allah ya maka ilimi. To ni a matsayina na ahlus sunna muna da malamai sun fi 1000, 'yan ɗarika suna da malamai sun fi 1000, yan salafiya suna da malamai sun fi 1000, duk ba su gano gaskiya ba sai kai kadai Abdul-Jabbaru. Kun ki ku faɗi gaskiya ne, ai na ce muku a duba ni kun ba kun ki ku banni na wannan. To a duba yanzu minti goma littattafai sun fi 500 nazo da su, ga su nan guda 500 nazo da su, ko kunce su ba zan yi ba, minti 10 ba zai banni na kunce su. To buɗe mana hadisin nan da ka karanta wannan ba zan iya nanata shi ba. Buɗe mana shi a cikin, ni na ɗau minti 5 na baka minti 10, buɗe mana hadisi guda ɗaya daga ciki. A ni gaskiya idan dai har ba za a gyara tattaunawa wannan ba, ni dai minti 10 ba zai, ko buɗe littattafai na minti 10 ba zai ishe ni in yi ba. Ko kunce su ban yi ba, littattafai 500 na zo da su. To kunce su bana din da sai bayani kake kana ko fa na ce fa minti 10 fa ba zai fa ishe ni ba fa ba. Ni minti 10 ba zai ishe ni ba. To ya jama'a, ni wannan abun to ban san kan shi da gindin shi ba. A'a Abdul-Jabbar, duk wannan esin kuma naga kana share gumi. A'a ba ni dai share gumi. Ya za a yi ku bani minti 10? Ai ba haka bane, ni ba a gaya mun ba, da an gaya mun tun farko sai in san da shiri na in shirya. Amma ga baki da abun da ka faɗa ne. Dakata Jabbaru, dakata Abdul-Jabbar. Ni ba wanda mukabalar minti 10 ni ba za ta dace ni. Dakata, kai fa ka faɗe su. Kai fa ka faɗe su kuma ka faɗi lamban hadisin. Wannan magana dai kai ka faɗe su. Kuma ni a gani na duk wani malami ko bai faɗi magana ba, idan aka ce mishi a yi wannan magana da aka kai wa gwamna, wannan magana ni dai da aka yi wa gwamna ni shi nake so a yi. Ni duk wannan maganar a bari, a yi maganar da ta sa aka rufe mun masallaci na, ta saka aka daina bari na nake wa'azi, ta saka aka zubar min da mutunci na. Ni wannan maganar nake so a yi. Wani maganar a ce wani waye ni duk wannan maganar a basu. Yanzu gashi nan nazo da littattafai guda 500. To ba ka bude ko ɗaya ba, ban ga ka cire ko ɗaya ba. Ko kunce su ban yi ba, minti 10 ta ya zan yi in kunce su? To wannan zuwa da kake yi bai kai ka karanta